بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. bayan haka insha Allahu za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka na ya ɗalibal ilm. Kaifa tahfaz, ya kai ɗalibin ilimi, yaya za ka yi karatu? Kaifa tahfaz, yaya za ka yi karatu? Kaifa taqra, afwan. Kaifa tahfaz, yaya za ka yi hadda? Kaifa taqra, yaya za ka yi karatu? Kaifa tafham, yaya za ka fahimta? Wato ana akwai abubuwa guda uku ne wanda duk wanda ya amsa sunar cewa shi ɗalibi ne yana da kyau ya san waɗannan abubuwa. Abu na farko, yaya za ka yi hadda? Abu na biyu, yaya za ka yi karatu? A nan za ka kamar an yi taqdim da ta'khir, wato sai an karanta, yawan karantawa shi yake kai ga har a haddace abu. To abin nan da ya kai ga cewar ka yawaita karanta sa har ya kai ga ka haddace, to malam ya ce yaya za ka fahimci wannan abin? Malam ya ce wa yaliha, na biye da waɗannan abubuwa da aka lissafa mana guda uku. Ɗalibul ilm, ɗalibin ilimi, baina tartib, wato tsakanin wanda yake shirya abubuwansa yanda suka dace, wal fawdawiyya, da kuma wanda yake abubuwansa babu tsari, yake abubuwan shirme, yake shiga cikin wani aiki a cikin wani aiki, baya bin abin nasa step by step. Malam zai zo ya sake haskaka mana wannan abin, ya sake bayyana mana shi. Na bijimin malami Abdulaziz bin Muhammad bin Abdullahi Sadhan, wanda kuma insha Allah wannan shine darasinmu na nawa? Wannan shine darasinmu na 17 insha Allah, wanda a satin da ya gabata mun gabatar da darasi na 16, wanda kamar yadda muka bayyana muka ce asalin littafi yana da asalin muƙaddimarsa, amma kuma malam sai ya kawo mana wasu abubuwa guda 16 wanda zai sake ƙara mana bayani a cikin wannan babin da za mu fara, wato tamkar su ne kamar a matsayin muƙaddima ta littafin. Wato dai a taƙaice kusan darasi 15 da muka yi, kusan duka muƙaddima ne malam yake mana, wato bai shiga asalin cikin littafin nasa ba, wanda gashi nan insha Allahu wannan ita ce gaba ta farko a cikin littafin, ita ce kaifa tahfaz, yaya za ka yi hadda? An gane ba? Yaya za ka yi hadda? Dama in an kula muka ce yaya za ka yi hadda, yaya za ka yi karatu, sannan kuma yaya za ka fahimta. To gabar da malam ya fara ɗauko mana ita, wato yaya za ka yi hadda. Dalilin da ya sa haka kuma ina ga wato yanda mutane suka damu da su yi haddar, wato wani shi ya ƙwammace ya haddace abu ma ko bai fahimce sa ba, wanda galibi kusan hakan ne ke faruwa, wanda kuma wasu malamai suna cewa wato fahimtar abin da za ka haddace ma yana ƙara sauƙaƙa maka sauƙi wajen haddar. Ina nufin cewar wato fahimtar
abin da kake yin haddar tasa to yana ƙara maka sauƙi ga ita haddar. An gane ba? To, kar in cika mu da surutu, mu shiga mu ji abin da malam ya ce. Malam ya ce kaifa tahfaz, yaya za ka yi hadda? Malam sai ce hunaka asbabun kathiratun taqaddama laka fil asbabi sabiqati annaha mushtarikatun fi kulli amrin fil hifzi wal fahmi wal qira'ati wat tabligh wa ghayriha. An gane ba? Malam sai ce hunaka asbabun kathiratun taqaddama laka, wato akwai wasu sabubba da suka gabata a gare ka, wato shine muka faɗa kamar muƙaddimar da malam ya yi mana a fakaice, wanda muka karanta mu kuma a cikin darasi 16. An gane ba? Waɗanda suka gabata annaha mushtarikatun fi kulli amrin. Malam ya ce waɗannan al'amura sun tattaru a cikin komai, fil hibzi a cikin hadda ne, wal fahmi a cikin fahimta ne, wal qira'ati da kuma a cikin karatu, wat tablighi da kuma kaiwa inda ake so, wa ghairiha da ma wasunsu wanda malam bai ambato su a nan wurin ba. Wato abin da malam yake nufi a nan shine ya ce waɗancan abubuwa guda 16 da muka lissafa su a baya, wanda muka karanta su a cikin darasi 15 ko 16. Malam ya ce wa'innan abubuwan fa to su multipurpose ne, za su iya shiga cikin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. An gane ba? Za su iya shiga cikin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Malam ya ce a cikin haddar wa'innan abubuwa guda 16 za su shiga. A cikin fahimtar da kake so kai ma wannan abubuwan za su iya shiga. A cikin karatu ma waɗannan abubuwan za su shiga. To a nan wani zai yi mamaki ya ga cewar malam gashi nan dai abin kaman bai ya kawo su dai a cakuɗe haka. A littafin nasa ya ce a bayan littafin ya ce kaifa tahfaz, ya ce kaifa taqra, kaifa tafham. A nan kuma sai ya ce a fil hibzi a cikin hadda, wal fahmi wato kaman dai a can a farkon a asalin bangon littafin wato alqira'atu shine na 2, alfaham shine na 3, amma anan kuma abin ya juya sa, to irin wannan juyawan ba wani abin da zai haifar na gurɓacewar ma'ana. An gane ba? To sai malam ya ce wa azkuru huna, anan kuma zan ambaci wasu abubuwa. Kar a manta dai muna cikin babin yaya za ka yi hadda. Ya ce ba'dul asbabil musa'ada al-musanida, wato waɗannan kaman kalimat ne mutaradifat. An gane ba? Wannan al-musa'adatu da wal musanida kusan kalimat ne mutaradifat wanda ɗaya tana shiga cikin ɗaya. An gane ba? Wato kusan kalimat ne mutaradifat. Wato malam sai ce a nan wajen a cikin babin da yake magana akan yadda za ka yi hadda, zan ambaci wasu abubuwa masu taimakawa, wa hiya khassatun an qira'atin wa tajriba. Waɗannan abubuwa da zan ambace su yanzu, to abubuwa ne da aka same su wato karatu ya tabbatar da hakan, sannan kuma an jarraba su an gani. An gane ba? Ba wai kawai zai zubo su bane haka anyhow, a'a waɗanda aka gwada aka gani, aka jarraba aka gaya abin suke. Wa illa bayan haka kuma faqad yakunu al-mutakallimu ahwaja lidhalika min as-sami'in min dhalik. Malam sai istisna'i anan yace qad yakunu al-mutakallim, shi wanda yake magana, wato ni ma anan bari in wuce in yi azarbaɓi in wuce gaban malam, ni da nake
karanta baƙin littafin, ni ma na fi malam buƙatuwar wannan abin da za mu karanta yanzu. Shi babban malami As-Sadhan, Abdulaziz ibn Muhammad ibn Abdullahi Sadhan, shi asali mai littafin yake cewa to shi ya fi kowa ma buƙatar waɗannan abubuwa da zai kawo. Ni ma kuma sai na yi tsalle na shiga gabansa, with I do respect, na yi tsalle na shiga gabansa na ce to ni ma na fi sa buƙatar abubuwan nan da za a karanta na yanzu. Allah ya sa an gane. Sai ce mina sami'in, ga masu saurarensa, an gane ba, min zalik, na waɗannan abubuwa ne guda 13 wanda mun ba da kanun labaransu a darasi na 16 da ya gabata. Wanda yake buƙatar hakan sai ya koma je ya saurara, ya je ya saurari darasi na nawa, darasi na 16. Abu na farko ya ce ikhtiyarul waqtul munasib, wato muddin kana so ka yi hadda to sai ka zaɓi lokacin da ya dace, an gane ba, sai ka zaɓi lokaci amma fa wanda ya dace. Malam sai ya ce ahyanan yakunu dhihni mashghulan بمشاغل حسية أو معنوية malam ya ce wani lokaci za a samu ƙwaƙwalwa wato tana cikin wani aiki, wato aikin nan ya rabu kashi biyu. Zai zamana cewa aiki ne wanda yake a bayyane, an gane ba, in ma tana kallon wani abu ne, in ma tana jin wani abu ne, in ma tana ɗanɗana wani abu ne, in ma kuma tana shinshin, wannan shine alhawasul khams, abubuwa guda 5 kenan, ko kuma wa ma'anawiyatin, ko kuma abu ne na ma'ana haka. Wa yuridu al-insanu an yahfaza wala yastati', to a wannan lokacin sai a samu mutum yana so ya yi hadda amma kuma ba zai iya yin haddar ba, an gane ba, yana so ya yi hadda amma ba zai yi haddar ba, saboda me yasa? Ƙwaƙwalwar tasa tana cikin wani aiki, in ma aiki ne wanda ake ganinsa ido da ido, in ma kuma aiki ne waɗanda ake ganinsa a ma'ana, an gane ba, yana so ya hadda amma kuma ba zai iya ba, an gane ba. Fa yusabu bi nau'in min al-ihbati, wato sai ya kamu da wani nau'i na lalata shi karatun. To sai ka kana ta karatu, abin da ya kamata in ka maimaita su sau 20 ka haddace, sai ka maimaita shi sau 50 amma baka haddace sa ba, saboda me yasa? Baka zaɓi lokacin da ya dace ba. In ma zamana cewa ƙwaƙwalwarka tana cikin wani aiki ne na ma'ana, ko kuma tana cikin wani aiki ne na zahiri, an gane ba. Malam sai ya ce wasababu fi dhalika adamu ikhtiyaril waqtil munasib, to sababin da ya kawo ka kai ga hakan shine rashin zaɓar lokacin da ya dace, an gane ba. Baka zaɓi lokaci wanda ya kamata ba, baka zaɓi kuma lokacin da ya dace ba, an gane ba. Walihada, don haka ne ma, famin asbabi taysiril hibzi, na daga cikin abubuwa da yake sauƙaƙe hadda. To a lura da abin da malam zai kawo a nan gaban, sai ce ba'da tawfiqillahi ta'ala da'iman, ko da yaushe fa sai Allah ya maka gamon katar, sai Allah ya maka jagora, sannan duk wani abu da kake so ka haddace za ka haddace sa, an gane ba. Malam sai ce an takhtara waqtan munasiban, wato ka zaɓi lokaci wanda ya dace, wa anta khaliyun min as-sawarif al-hissiyyati wal ma'anawiyya, sannan kai baka aiki wanda yake aiki ne na ma'ana
ko kuma aiki ne na zahiri. Walihaza lahiz kaifa anna al-khushu'a fi salati yatanafi ma'a an yusalli al-mar'u wa huwa ha'ijun aw atshanun aw yuridu an-nawm. Malam sai ce ka lura ka duba yanda khushu'i zai kasance a cikin sallah ga wanda yana sallah amma kuma yana da wata buƙata. Wannan buƙatar da yake da ita in ma buƙata ce ta ƙishirwa ko kuma buƙata ce wadda yake so ya sha ruwa. To ina ga za mu tsaya a nan wajen saboda lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.